Go, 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 go. Hai, to. Yau gasar rawa za a yi tsakanin Hamisu Bureka da Kawu Dan Sarki. To, Kawu Dan Sarki, fara mana naka magana. Sutura rufa katara ne. Daya. Yayi. Sake magana. Ne to kada duku ya ba. Haba. Kai mai kyau mana. Joni za na fice. Ya kawo. Bureka, fara mana naka. Yawa Bureka, ku gaifa. Kai. Ci gaba. Ya. Haba Allah, ka dalla. Kai mai kyau mana. Kai, ifin gani wallahi zan bari da ku. Zan koma yi da adin zango da yan sharif tunda ku ne gaba ɗaya bara ku mai rawa mai kyau ba. Ha. Kawo kai a sakai na kamar. Ka furta kanka ba ni in ka. Yo, kai fa to. Kai fa. Bari ka ma saki. Bai da rauni duk tsawon kwana da tashi. Sai dai idan mai yinsa ne zai tsangwame shi. Kuba. To, masu kallo sai ku ba wa kanku ansa. Ne, amma dan Allah a danna subscribe sannan danna ƙararrawa yadda za mu dinga sayar da ku da zarar mu ɗaura sabon shiri. Mun gode na ku Mr. Yusuf Comedy. Ku ci gaba da duba mu haɗin kai. Wallah. Go, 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 go.